kasashe daban-daban, amma babu kasar da ta kai Najeriya yawan mawaka. DDM ne, DDM ne, DDM ne, DDM ne. Aha, masu kudin mu shugabannin mu da za ku tona zuciya ta ga kun ga abin da ke ciki, amma komi sai ja baya yake da ka taso babu mai tallafa ma sai ka koma. Mun kirkiro sana'o'i daban-daban, taimakon ku kawai muke nema. Komi kake da kai a tafiya ka, idan baka da na gaba sai ka ja baya. DDM ne, DDM ne, DDM ne. Najeriya arewa muna da karancin cigaba, matasan mu sun kirkiro sana'o'i daban-daban, amma babu mai kudin da zai taimaka muna. Manyan masu kudin mu da ku nike. DDM ne.